sa mai hankali kawai ke ganewa. Ƙudurarsa ce ta haifar ganye ya zo jikin reshe, ikonsa ne yake ba ta kulawa. Rani da damuna naka sanyi ya zo gaban zafi, yanayin su kai ke juyawa. Rahamar ka ce ta samu ka shanawa, abi ka rabbi shi ne dacewa. Kare sharin magautan masu ja da mu su kyale mu, komai suke ba zai tasiri ba. Rabbi amin. Matan Saudi na Saudi. Abdullahi na saɗa hasalatinsa nake ban fasa. Angon Khadija baban Faɗima Zara masoyin mu, kowa ya gaji to bai saba ba. Ga jarumi uban jarmai, ko da a fagen yaƙi jurau yake ba a masa sa'a. Sa'alihi sahabbansa ka sanya masu alkunya, wannan da aka ce ba sa gaba. Ka sa waliye ne duk sun karba. Salatin ba. Ya rabbana ka sa matan Saudi hajiyoyin mu, mutan Madina ba su ki gabas ba. Karku damu. Matan Saudi na Saudi. Tunais ne da baitin manyan mata na Saudi, kun san da kuma kun san murya. Kuna da ɗana ƙara gangar ku ta sauka, aliji shi ne dai ya bugata. Da ni da ku akwai ƙauna, na rike amanar ku koyaushe ku nake yi wa waƙa. Mai son ka za ka so, in kuma ka ito ka kwafsa, ni dai da ku nake yin harkata. Rabon ka dole ne ka tabbata, waƙa nake ta zammin sana'ata. Duk wanda ma ya zage ni akan sanya ne ba ma za na kula ba, sana'a ce. Matan Saudi na Saudi. Barka da hajji matan mu na Saudi, Allah maimaita shi zuwa na Makka kira ni. An kira ku kun ansa, rabbi shi ya lamunta, zabuwa ciki na ta da zani. A taɓa ku'insa kowa kafirgita suke yi, wani lokacin na kanta da na zaune. Fatattakar su zan kan su yi aune, dan bambari ana raina mutane. Rabon ka bai zama na wani, kowa ya rike wannan naku kukaci ba su gane ba. Sannu sannu matan Saudi na Saudi. Aiki na hanzu ba wasa ne ba. Kun kammala dawabin ku, kun yi har zuwa saba'a, kun gato akwai ranar girba. Tilas a ce mijin iya baba, kun zama abin sha'awa ko mahasada ba su musa. A so ku ko a ki ko, rana tana da hasken ta, kwalba na san ba za ta yi aski ba. Inuwa ba ta kamar ai shanya ba, kolo ba zai ki girmama malam ba. Matsayin ku ne a tafa muku, in ta kai asara muku, arzikin ku ba garya ne ba. Kar ku damu.
Saudi. Neman halal kuke shi ne a gaba. Na Saudi. Ku sake hajji kun ƙara kun amsa kiran Allah na ba ta sunan 'yan Saudi a kiyaye. Amanar Hajiya Amina 'yar mutuntan Ma'ara da Hajiya Umma 'yar Kano ce. Matan Saudi. Kawar Halima Zani Kaduna ya kika je ka a bakir ya ta da banko a itace. 'Yan Saudi. Ta Haji A'i mutan ringim kun zama kamar dangi haɗuwar ku ta zama aya ce. Matan Saudi. Sahura kun haɗe kanku kamar gida guda kuka zo kun zarta o'o mai sabu zarce. 'Yan Saudi. Sahura ke fa ƙarshen magana ce. Matan Saudi. Haɗuwa da ke da su ma nasara ce. 'Yan Saudi. Haɗin ku ne haɗin Allah ke da Hajiya uwa ne lobiya ta Nijar an karɓa. Ai ku damu. Ba a gan ku ba a muku shaida ba. Matan Saudi. Neman halal kuke shi ne a gaba. Na Saudi. Ku sake hajji kun ƙara kun amsa kiran Allah na ba ta sunan 'yan Saudi a kiyaye. Ta dogarai ina Fatima 'yar mutan Kanawa ce in kana da za'in gyara. Matan Saudi. Maki ganin ki fati shine yayo abun kunya hasada take ja musu rama. 'Yan Saudi. A zo gida a sha ƙauna yaya aka je rauda ga iri mutunci na manoma. Matan Saudi. Neman halal ya kai ki Madina kuma kina samu in ya zo rabo sai ka sama. 'Yan Saudi. Ka yarda rabbana shi ka iya ma. Matan Saudi. Ko da ana tifan ka ya kare ma. 'Yan Saudi. Idaniyar ruwa Fatima sannu ƙoramar kairi ke suke gani ba su gane ba mai masoya. Ba a gan ku ba a muku shaida ba. Matan Saudi. Neman halal kuke shi ne a gaba. Na Saudi. Ku sake hajji kun ƙara kun amsa kiran Allah na ba ta sunan 'yan Saudi a kiyaye. Amaryar Ibrahima Aisha mutan maka mahasadin ki sun dangwaliya ba. Matan Saudi. Kanwar Zainaba Hajiya Aisha sannu kan ɗaki arzikin kishi ne makara ba. 'Yan Saudi. Ta Ibrahim Aisha ina yin ki hajjaju in bakin cikin ki suna saba. Matan Saudi. Ibrahim gani gabara a tukun gaɗan zaki lamuransa shi bai yin kwaba. 'Yan Saudi. Aisha kawai shi ta zaba. Matan Saudi. Ki sha ruwa na so ba na guba ba. 'Yan Saudi. Aishar Sabaha Ibrahim masoya ne kun wuce gaban kai muku zamba. Masoya. Ba a gan ku ba a muku shaida ba. Matan Saudi. Neman halal kuke shi ne a gaba. Na Saudi. Ku sake hajji kun ƙara kun amsa kiran Allah na ba ta sunan 'yan Saudi a kiyaye. Cikar amarya ai mata gara a kai ta can ɗaki kuma tana isa sai ta gaje. Matan Saudi. Fatin mazara 'yar ɓore zara mai adon kawa ko da yaushe ta fesa turare. 'Yan Saudi. Ba faɗa da malam badaran tuni nake Fatima kar su ja da ke ku iso tare. Matan Saudi. Waka nake da harshen Hausa ina yabon Fatima Hausa ce ta zamme mini yare. 'Yan Saudi. Ke ɗai kawai ke san da na ɗaure. Matan Saudi. Siwa suke kamar 'ya'yan gyare. 'Yan Saudi. Suna da inkiya daɗi Fatima mutan ɓaure ka tsinna take ba a Kano ba. Zara. Ba a gan ku ba a muku shaida ba. Matan Saudi. Neman halal kuke shi ne a gaba. Na Saudi. Ku sake hajji kun ƙara kun amsa kiran Allah na ba ta sunan 'yan Saudi a kiyaye. Uwar Hassan da Aimana Maraki siya sunanta ku zo mu je gidan mi mata taki. Matan Saudi. Ita ta tsaya ga Allah ko yaushe shi take kallo kun ga dole karya ta matsa. 'Yan Saudi. Ku kama kanku gayyar yuyuyu ku rike wannan ba ta yin ta ku banzawo. Matan Saudi. Hajiya Maraki siya maman biyu uwar Yusuf 'yan biyun kawai ke yin kofi. 'Yan Saudi. Ga Maliya uwa take gurra. Matan Saudi. Kunar jiki ake yi wa tofi. 'Yan Saudi. Maman Aliyu Hajjaji ina yake cikin dangi raƙo
Saudi, Neman halal kuke shi ne a gaba. na Saudi. Ku sauke hajji kun ƙara kun amsa kiran Allah. Daina ɓata sunan 'yan Saudi a kiyaye. Iya kurna na je ga Maryama Hajjaju dai tana Saudi uwar Aliyu kin haifi matasa. Matar Saudi. Maman Adam Hajja Maryama 'yar Kano ta can kurna ko cikin su kin lashe gasa. 'Yan Saudi. Mai zuciya fara ta su Maryam tana da kirki geron gidan mushi maka wata. Matar Saudi. Uwa ga Zainabu Abu Mero ga kafin Allah ke ɗiyan ki so ki kawa wasa. 'Yan Saudi. Mahasadan kike shukar dusa. Matar Saudi. Masai da rijiya aka waya sa. 'Yan Saudi. Kowa ya zo ta karɓa amma ba ta da ɗan raini banda ita biyan bashin gaba. Warge min Ba a gan ku ba ba a muku shaida ba. matan Saudi, Neman halal kuke shi ne a gaba. na Saudi. Ku sauke hajji kun ƙara kun amsa kiran Allah. Daina ɓata sunan 'yan Saudi a kiyaye. Iya wuya da sunan ki Khadija ga ki ga Hafsa girkar garin muke ɗaukar ruwa. Matar Saudi. Ta Hajjaji Murja wai sanyi kuke biɗa ne to sai ku je ku sha inuwar lambu. 'Yan Saudi. Amanar Hajiya Aisha Saudiya akwai daɗi yara ne ake yi wa ba. Matar Saudi. Ku sha laban ku huta din jallale ya lamunta ga waɗansu can ƙauyen tarbu. 'Yan Saudi. Hajiya Khadija mai saurin samu. Matar Saudi. In ga Hassan Husaina akwai gambo. 'Yan Saudi. Duk mai san ki kina san shi maki gani a banza ko hankalinsa bai gano ne ba. Ku tuna min Ba a gan ku ba ba a muku shaida ba. matan Saudi, Neman halal kuke shi ne a gaba. na Saudi. Ku sauke hajji kun ƙara kun amsa kiran Allah. Daina ɓata sunan 'yan Saudi a kiyaye. Ginshiki tsarin danga kun ga masu kyan niyya hajiya da sambata da kyashi. Matar Saudi. Maman gada ta zangon daura zo ki bi kan hanya Aisha tana kyallin goshi. 'Yan Saudi. Aisha lawai lasisi ga kika ka'aba arziki na Saudi kin goshi. Matar Saudi. Lasisin nan ta zangon daura ya maganar haji kyan gini a sanya masa yashi. 'Yan Saudi. Tseren gudu wannan sai ga matashi. Matar Saudi. Mai hasada kabar gunnan tashi. 'Yan Saudi. Maman gada Hajja Aisha in uba su kyale kina san kawai ba ma za su iya da ai indo. Ba a gan ku ba ba a muku shaida ba. Matan Saudi, Neman halal kuke shi ne a gaba. na Saudi. Ku sauke hajji kun ƙara kun amsa kiran Allah. Daina ɓata sunan 'yan Saudi a kiyaye. Kai sallama ga maman momine wa Hajja Fatima malami ba zai bar gafaka. Matar Saudi. Aminiyar Atu Musa korama ta alkhairi mai gona ba zai kushe iri ba. 'Yan Saudi. Kawar Maimuna Musa mai mulki kyale in iska sun yi ba za su iya. Matar Saudi. Kin gagare su Maimuna kina ganin ribar addu'ar uwa ba ta fasa ba. 'Yan Saudi. Kiwa ba ta kamar ɗan akuya ba. Matar Saudi. Kin sha gaban su ma ba su gane ba. 'Yan Saudi. Fatan maza
arzikin ki da bana ya taru. Yan Saudi. Bangon siga bara a gara sarari ƙura mai doki zo mu je ki zauna a kujeru. Matan Saudi. Yar birni ce a Saudiya ba wai zuwan zuwo ce ba hajiya da ke ne muka karu. Yan Saudi. Suya kike gyaɗa kuma ta faru. Matan Saudi. Ba kya kula ta mai ihun garu. Yan Saudi. Su za da ke ki kada su dan kina da ƙarfi tafiya ba ta yi kamar tsalle ce ba. Sannu Ba a gan ku ba ba a muku shaida ba. matan Saudi Neman halal kuke shi ne a gaba. na Saudi. Ku sauke hajji kun kara kun amsa kiran Allah dina ba ta sunan yan Saudi a kiyaye. Aisha Bukar Hajiya ce ta Saudi mai yanci aljanna mai duhu kuma na masoyi. Matan Saudi. Aminu ya ga Fatima diya agun Muhammad Fatima to a gaishe da su yaya. Yan Saudi. Kawar Khadija ta Muhammadu sannan mai halin kirki na ga wai suna so da su koyi. Matan Saudi. Tausai na Abubakar ku ba ku yin abun kunya kun ga ba haɗi ku da surayya. Yan Saudi. Ku ne cikin suke za musu gayya. Matan Saudi. Ku sha kwana ku manta da su gayya. Yan Saudi. Nasa da ke zuwaira diyar Abubakar ce mu itan gidan mu ba tsinke ne ba. Ba a gan ku ba ba a muku shaida ba. Matan Saudi Neman halal kuke shi ne a gaba. na Saudi. Ku sauke hajji kun kara kun amsa kiran Allah dina ba ta sunan yan Saudi a kiyaye. Sara da sassaka bai hana gamji yayi tofo daidai da kunkumin kowa walki. Matan Saudi. Maman Firdausi maman Saudat magiyar hanya soja shi ya sandar tsarkaki. Yan Saudi. Yayar Muslim Haji ne ta yi tana ƙari karɓi jinjinan nan ta mawaƙi. Matan Saudi. Take na Hafsa ne na buga mai ado ya dawi su gunki ne nake yin tattaki. Yan Saudi. Ba a zance da hanci sai baki. Matan Saudi. Hajjaju Hafsa tilas aya baki. Yan Saudi. Maman Firdausi giwar mata mu ne masoyanki Sara ba zai ga ƙarshen gamji ba. Ba a gan ku ba ba a muku shaida ba. Matan Saudi Neman halal kuke shi ne a gaba. na Saudi. Ku sauke hajji kun kara kun amsa kiran Allah dina ba ta sunan yan Saudi a kiyaye. Lissafi sai da kwanya gurmi kamar garaya hajiya zaki yake maka wala. Matan Saudi. Maman Aliyu jarmai ta Madina ga ki ga su